'Yan uwa masu biyan mu a cikin wannan shafi mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi. 'Yan uwa za ku biyo mu domin jin wata sanarwa mai matuƙar muhimmanci ga ɗaukacin al'ummar Nijar, musamman a wannan lokaci da ƙasar mu ke fuskantar ƙalubale na tsaro. Sanarwar dai ta fito ne daga ƙungiyar sarakunan gargajiya ta Nijar, wato ACTN, kuma tana ɗauke da saƙonni masu zaman kansu kamar haka. Takaitaccen bayani kan wannan sanarwar sarakuna gargajiya ƙarƙashin jagorancin Amir Muhammad Siddiƙu, sarkin Gure kuma babban sakatara na wannan ƙungiyar wato ACN, sun mayar da martani ne kan harin da aka kai a filin jirgin sama na Niamey wato Jori Hamani a daren 28 zuwa 29 ga watan Januwari shekara ta 2026. Muhimman abubuwan da aka ambata cikin wannan sanarwar, abu na ɗaya shine Allah waddan da sarakuna suka yi tir da harin da aka kai, inda suka bayyana mahara a matsayin mutane marasa bin doka da ke yin aiki don biyan buƙatar su wasu ƙasashe. To sanarwar bata tsaya akan hakan ba, sai kuma suka ƙara kira zuwa ga haɗin kai. An yi kira ga daukacin 'yan Nijar da suka yi na haɗin kai a matsayin a haɗa kai, a rabu da cece kuce na al'amuran da ya shafi rarrabuwar kawuna, kuma sun daddada goyon bayan su akan wannan kungiya ta IAS. Sanarwar ta jaddada muhimman nasarar da kasashen kungiyar IAS wato Alliance des Etats du Sahel baki daya wajen yaki da barazanar tsaro, garkuwar al'ada a matsayinsu na masu gadon al'ada da haɗin kan jama'a. Sarakunan sun nananta cewa wajibi ne kowane ɗan ƙasa ya tashi tsaye don kare ƙasar shi. Wannan kira da sarakuna suka yi suna nuni ne da cewa ba jami'an tsaro bane kaɗai za su iya wannan aiki na kare ƙasa. Wajibi ne in dai kai ɗan matsayin ɗan ƙasa, cikakken ɗan ƙasa kake, to yana da kyau ka tashi tsaye ka ba da gudunmawarka na kare ƙasarka. Wannan ke nufi ga 'yan ƙasa, wannan matakin na sarakunan gargajiya yana nufin cewa al'amarin tsaro ba na jami'an tsaro bane kamar yadda dai muka faɗa muku, a'a, ya shafi kowane mazaunin gari da karkara da kuma ƙauyuka da birni, mace yake ko namiji yake, in dai ya amsa sunan shi ɗan Nijar, na nufin karfafa sa ido akan kuma haɗin kai ga hukumomi domin duk wani abin da yake wakana a samu haɗin kai da al'umma da hukumomi domin shayo kan wata matsala tun kamun ta yi nisa. Wannan kira da sarakuna suka yi kira ne mai muhimmanci wanda yake nuni da cewa sarakuna sun karɓa sunayensu na iyayen al'umma, domin a kowane lokaci sarakunan nan suna ƙoƙari na in suka fitar da sanarwar su tana nuni ne ga jama'a su tashi tsaye su samu haɗin kai da su da jami'an tsaro, kuma babu mace ba wai namiji, kowa yana da damar da zai tashi tsaye ba da gudunmawa domin kare al'amarin da ya shafi tsaron ƙasa ne. Yau kuna cikin karkara ne, gari kuke, yau ku ga abin da baku yarda da shi ba, kamar yadda jami'an tsaro suke bayyana lambobi, yana da kyau a ɗauke su a rika kira, kuma kira mai muhimmanci ake, ba haka ba kawai haka a zo a mai da abin wasa. Ana kira ne a daidai aka ga wani abu wanda ba a yarda da shi ba, domin bayan da za a yi kuna zaune cikin karkara ku ce akwai yanayin da karkarar za ta shiga, ko akwai wani bako da zai kasance a wajen, a ce ba ku iya fahimtar shi ba, ko na kwarai ne ko ba na kwarai ba. To yana da kyau mutane a iya ganewa, ƙauyuka da birni
kowa daidai da gidanka ko mutum zaka shiɗe ka tabbatar da cewa wannan wane ne, kamar yadda kuka ga sanarwar da aka fito na cewa kai baƙo ma idan ka kawo shi zai sauka a cikin ƙasar ka, dole ne sai ka je kayi declare game da abin da ya shafi al'amarin bakon da yake kiran gidanka da sauransu. To yana da kyau ƴan uwa a gane shi aiki na ƙasa, wannan ƙasa idan muka yi saki muka yi wasa ta kubce mana muka mata riƙon sakai na kashi, ranar da ta kubce mana ba za mu ci da yatsa wanda ba zai taɓa mana amfani ba. Kenan duk lokacin da wani ya hoto yana kira ga ƴan uwa ƴan ƙasa a tare a haɗa kai domin magance wasu matsaloli, to yana da kyau ku tabbatar da cewa mutumin nan shine mai ƙaunar ku. Da haka wannan kira da sarakunan gargajiya suka yi kira ne mai muhimmanci wanda yana da kyau ƴan uwa su shiga cikin kunnuwanku kuma a yi aiki da shi a aikace. Da haka Allah dai ya taimake mu, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasar mu baki ɗaya da sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya. Muna son ƴan uwa su gane wannan al'amarin da ya shafi cece ku ce ba zai taɓa haifa mana ɗa mai ido ba. Mu taru mu haɗu mu gama kai domin magance duk wasu abubuwan da muke ga za su kawo mana matsala a cikin ƙasa. Duk mutanen da suke neman su kawo mana cikas, mu taru mu gamu mu yaƙe su. Idan muka samu kowane lokaci muna gamuwa muna tare, to babu wanda zai iya yaƙan mu. Amma ya zamanta mun samu baraka ne, to a daidai lokacin ne za a zo a kashe mu, a watsar da mu, a watsa tarihin mu, a watsar koman mu. Yanzu karamin misali da zamu muku, ina Sudan take, ina Libya take, kuma ba komai ya kawo masa hakan ba rashin haɗin kai. Aka zo aka samu wasu wanda can daga nesa suka zo suka haɗa su suka kashe shugabannin su. Haka Sudan su ma abin ya rikice, yanzu matsala ta koma gare su, kullum sai dai a yi ta kira da cewa a kawo ɗauki